Allah ka hana mu jin kunya ran tan alkiyama idan ka karbi rayuwar mu Allah kada ka danka iyalan mu hannun makiyan mu ya ubangiji kai mana kyakkyawan mutuwa ya ubangiji ka samu gama rayuwa da mutunci ubangiji ka rufa mana asiri ranar tonan asiri ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتوب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.